Ayya ayya kai, Ya kai. ayya ayya kai, ba ciki na ne ba. Ta yi cikin shege kuma na ga tana kallo na kar na je ta mun sharri gara ma na bar gari. Ka saka nai nauyi kuma gashi kana share ni, ba ni so ka bar ni masoyi a cikin rudani. Kin yi cikin shege kuma na ga kina kallo na. Ai a daren ranar nan kai ka ci ran kewana. Babu hannun kwai da suga kin ga kibar nema na. Ai a cikin ɗakin nan kai ka shanyan maina. Na shiga uku ga wata za ta mun sharri. Ai a duhu na daren nan na ji kana mun share. Kafin na farka kuma na ji kana hansari. Tun anan na gane kan barcin yayo daɗi. Inna lillahi na rantse karya ne. Za ta mun sharri tuni ai wannan na gane. In ka kalle ni ka san da salihi ne. A'a ba shaƙiyin ne. Alkali ya yi haka yi na ga kana nuna ni. Idan ina yin magana kana share ni. Ba ni san sharri ka ganni maraya ne ni. Dan gidan maimuna ne tsohuwa mai kosai. Ba wani sabon angona. Ba ni san mai ciki Ni ƙaunar ka tana da ɗasuka. karki sa na yaki. Walalan walatan me. Gashi ina daga tsalle Waɗansu sun ga kwalele. na yi musu lalle. Baby kin ga kwalele Na makale maka ni dai. na fi iya miki dambe. Har daga mun haka nan dai. Ba na so na faɗa miki zancen ya bugari dai. Ko ka faɗa ko na faɗa. Baby bai kai haka ba. Ka ci gyaɗa ko a'a. Kan ban amsawa Ka gwanda ka kurba. na lasa dai. To ai da rabana magana tuntuni ta kare. Kallon ki ba ni so ni dan Allah ki majaye. Ya ka sahibi zo dan Allah mu dan saye. Ki faɗa shi zana titin ai dan buga ya waye. Wankan ga jarumi dan ka na yi shi kama gane. Ni kin matsa mini duk makin saka na rame. Ba ciki na ne ba, na ga kina kallona. Gashi ban saba ba, na ga kina zinde na. Barkan ku, a miliyan 50 nan an ba ku. Menene haka mai suna? An kin saka raina na kuna. Kar da ka ce mini in koma. Ya magana ta kwade sai da tijon maganar banza dan audu. Allah kai.